ikar as as tsintsiya. Ahmad ke waka ikar as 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 ikar as as tsintsiya. Tsintsiya mun kore ta ikarawa mun huta majalisa ta Kaduna sai Alhassan Dandadi. Tsintsiya mun kore ta ikarawa mun huta majalisa ta Kaduna sai Alhassan Dandadi. Tsintsiya mun kore ta ikarawa mun huta. Tsintsiya mun kore
gaishe ka. Alhaji Bengo na kurmin kogi jarumi ne ba shakka. Magaji ba ku gaishe ka na malikanci kana baiti. Ikara as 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 as, ikara as as tsintsiya.